Yawo zo. A'a, dan fille haka ne. Wai shin baka kuɗin ka kuwa? Wani kuɗi ba? Wayannan kuɗin da wani alaji ya bamu 50,000 ya ce mu raba. Ni alaji ba mu kuɗi ne kai ce mu raba a ina. 50,000 ya bayar. Kai bai a baka ba? Wai yaushe aka ba da 50,000? Wa ma aka ba tukunna? Wa aka ba? Zo mu je in ba shi an kawo shi ba shege nake. Ba sai kun kawo kuɗin nan. Wai kai ya aka ne. Dole me ya faru da kuɗi? Ba da kai aka bada kuɗin ba. Wani kuɗi kuma? Wallahi sai kun bada kuɗin. Wani kuɗi? Wa kai. Dole laka jiro. Ya bari. Kuɗin da aka ba mu raba da ku wannan dan birnin in ba sai kun kawo. Wani kuɗi ne in tambaye ka wani kuɗi. Kuɗin da aka ba mu. Wai tsaya ma tukunna jiro yaushe ma wai aka ba da kuɗin. Kuma waye ya ba da kuɗin? To bari yi tunani. Salamu alaikum. Al'amuran. Kai. Yawwa to abokanai na saboda wannan yanayi da muke ciki gane ko shi taimako yana kyau gane ana gida babu abin kuɗaɗe na mutane ga gane ku zan samu da ku da wannan abokanan naku wannan ba zan ba kuɗi da kuɗi zan bawa an gane amma ga sanan adun kuɗi da Allah kada a cuce da Allah da ku duk kuna ma da wannan ku da Allah ba da Allah wa zan ba da ku kawo kawai ai da ina shi ne da Allah a raba Bayan kudu duk bane kudu Allah kada ya sar. Ka ba fara ku kwada mana. Alhaji mun gode wallahi. Mun gode da Allah kade. Dai fillo. Wannan za a raba da Allah. Na za a rigima ba. Ba za a yi rigima ba in dai raba su. Kai kamayya. Akwai makari. Me kuke nufi? Kai Ahmad. Wallahi in ba sai sun kawo kuɗin nan ba shege nake. Au, ashe mafarki ne. Mafarki?